na musamman idan mutunan da yake zuwa nufanari matatan mai to ka'ida ne sai ya san dan kwarai na Bahari amma barin dan taba ma magana Bahari kadan wanda in ina fara sirri nama ita nake bi kai na farko dai zaka zo waje na ka ce man a sai Bahari sai ibi nama in baka domin in ka zo baka ce sai Bahari ba sai dama duk kudin ka duk kudin ka bazan sai dama ba in ka ce sai Baharin dauka kinta in baka kannan adadin kudin da ka bada a yanka ma sannan sai in ci yaro ce Bahara yan ma nama Bahar dan mutanen daura ta mo gashi abin tanzuma gando mai tsai da ruwa jimirin kuwa da sai da kare kan sakali mai kai hi daya general na soja general na siyasa gaskiya miki lahinki fiya fiya mai kashe kwaro janar daya ya gagara sauran janarorin kana gida mu ne maka kamfi Bahari basu da nasu naka ya ishe ka bukata kan wa kina zuba kina kara kudi da mana uwa albarka ko gidan makiyi kina zuddar ruwa inuwa baka kira dan mutanen daura tuyayinka baya wucewa Bahar ba dabo ba tsahi waken suya ka gagari kwari Bahar dan mutanen daura ko mun kudin uban mutum baya sai madane hadari Bahar dan mutanen daura azumi ko mun sanin malami guda yake dauka Bahar dan mutanen daura to kashe wutai ba